wai yanzu ƙasar nan haka za mu zauna gashi ban da kuɗin kashewa ga inda nake zuwa ma an koro ni saboda na sa cika wannan rayuwa ba sai da zan ba kuɗin ma da zan yi aure ba sai inda zan samu su ba. Hawa MS ko kan me kake tanda hawa da Allah kakkama yadda maza mana. Ka san abin da yake faruwa ne, budurwata wadda nake bala'in su ita ce za a aure, za a bani huhun ma'ahu. An ce har ina so in aure ta sai na kawo 150 kuma ni ban san inda zan samu su ba, ciki na ma da kyan nake rike shi. Ai dan lahi muku ne ko an ga muku gaskiya ma fahimta. Lokacin da ke cewa ka zo ka raka bira muna samu kuɗi kin yadda kai ka ce kai kasuwa ganin kasuwa ta gama da kai. Ni yanzu ina da babban mota Range Rover Auto ina da kuma kai hama kai kana ga ina dan iska wato wallahi kuɗi nake samu. Dan haka ka zo in ma register ka zama barawo kaiwa in ba haka ba wallahi talauci kashe ka zai. To yanzu ya za a yi abokina? Ka gane kawai ka taso mata har ka kwace ce kawai ka ga mutum nawa ko ka gan shi da cika kawai ka kwace waya mota mashin bindiga kai kwanya ha gani ka kwace kuɗi ne na yanzu da mun je ina da oga wanda zan ba mu waya baka kuɗin ka chance taso mata. Yawa ka za na wurin aka je koya na don wannan yana in mutum ya an shi da shi a mashin ka kwace in ka gan shi da waya ka kwace in ka gan shi da jaka ma da ka kwace da haka ake samun an yi kai komi ka gani ka kwace idan ka gaba kuwa wanda da ka gani idan ka gama sai ka zo ina can baya sai ka min magana sai ka san yadda za a yi da kayan. Gaskiya na gode abokina, irin ku kaɗan ne a duniya masu share kukun abokansu. Kai abokina na ji daɗi wallahi. Gaskiya abokina kai mutumin kirki ne, wa'annan kuɗin 200,000 ne da na buɗa na gani shine na kawo ma ka ɗauki kwason ka ni ma ka bani na wayan ji in yi hidima ta da na san da wannan harkai ai da ban zauna cikin talauci ba. Kai inna lillahi. Abokina kenan an yi kobar ba zan ansa wajen ka ba. Ka ne shirya gobe mu ta wajen mai gida kana bara ya baka bindiga. You are under arrest.